da ku a wani bidiyo na musamman. Wannan shine bidiyo na biyu na taya ake samun kuɗi da beauty website ga masu bukata. Ya ake samun kuɗi da to dai farko dai ta harkar beauty website harka ce da take bukata idan an maka kai promoting, saboda yawan transaction da ake application ɗinka shine tabbatar maka da yawan kuɗin da kake samu. Misali idan an kirkira maka ɗin data, bari mu shiga calculator. So idan an kirkira maka application ɗin data, kai kokari kai inviting na mutane, ka tallata shi kamar yadda ake tallata shi a shafukan tada zumunta, ka ba wa masu talla sun maka talla advert iri an maka talla, ka dora kayanka a Play Store da App Store, so ana maka tallan shi. Yanayin samun kuɗin shi yake mu je zuwa. Da farko yanzu misali an samar maka da beauty website, sai kai kokari kai inviting mutane akalla ba kasar ba aka ka bayar ka inga post on Facebook da ko ina dai duk wata hanya ta talla. Zan yi bidiyo mai zaman kanshi akan hanyoyin da ake bi ake promoting nashi. Misali ka sami user da suka yi downloading din application ɗinka mutum 1000, mutum 1000 da suka ɗauko application ɗinka, a ce a kowace rana ana iya samun mutum 500 da suke shiga suke siyan data da ta kai kowanne 1 gig. Kaga akalla zaka inga sai da a kowace rana kusan giga da ta kai giga 500. Misali a kowace rana kana iya sai da giga 500 a kuma kowanne 1 gig idan na data. Idan misali ka tashi kowanne 1 gig na data ka tsara shi akan cewa duk 1 gig zaka na bin riban naira 30 ko kuma naira 40 ko kuma dai naira 20 a wannan datar idan an siyar. Misali ka haɗa ɗinka, sai aka ce mutanen da suka downloading mutum 500 da na gaya ma farko, mutum 500 da suka ɗauko application au mutum 1000 da suka sauke application ɗinka, kusan ana suna mutum 500 daga cikinsu suna shiga wannan a kowace rana su siyi data da ta kai 500 gigabyte giga 500 a kowace rana kana iya karar da ita. Duk da wannan ana magana ne na karamin matakai da wayanda a rana suna iya sai da 100 tera gigabyte, ma'ana giga 100 kaza da sauransu. To amma a matsayin ka kai na karamin mai beauty website da za a kirkira maka beauty website, sai kai la'akari da karamin mataki. Yanzu an kirkirar maka mutum, ala misali mutum kana iya sai da a kowace rana giga 500, sai kai lissafi a kowanne 1 gig na data kana bin karamar riba ko kuma kana to a bashi a kowanne 1 gig na data kana bin riba da ta kai naira 30 ne. Yayin da kake bin riban naira 30, sai mai lissafi mutum 500 sun siyi giga bai 30, kana da 30 sau 500, sai kai lissafi 30 sau 500 nawa kudinka zai kama. Akalla ba kasar ba a kowanne rana da wannan site din naka wanda aka kira maka na beauty website, wanda ba wani aiki zaka je kana yi ba wai aiki da zai mai wahala ko kuma wannan ba, kuma ba zai hana ka uzurorin gaban ka ba, zai na baka kusan riba ta kai 15,000 a kowace rana idan har ka tsaya ka yi tallan shi. Wannan kuma ina gaya maka na karamin mataki ne wanda wasu na iya sai da akalla ba a kasar ba a rana giga da ta kai, wani ma yana iya sai da 100 gigabyte, wani kuma yana sai da terabyte kaza. So bandir kaza, babban bandir da ya ninka, ba wai ina magana akan 1 gig ko kuma 2 ko kuma 500 ko 10k ko kaza ba, a'a 100k gigabyte terabyte. So manya-manyan masu kenan app wanda sun jima suna harkar beauty website. To amma muna magana akan bigina mai kokarin ya gina na shaf din a matakin farko. Yanzu da wannan site din naka da a kowanne rana kana iya samun kuɗin da ya kai naira 15,000, wanda wai wannan ba shine main aikin da kake yi ba, akwai wasu harkokin da kake na kasuwa. Shi wannan site din kawai a kowanne rana iya kawo maka kuɗin da ya kai 15,000. Kai la'akari da cewa 15,000 da kake samu da wannan site din naka, in kai times nata sau 30, kusan kuɗin da zaka na iya samu a wata da mutum 500 din nan da suke zuwa suke siyan data, kuɗi ne manya wanda sun kai kimanin 450. Wannan kuma kuɗin zaka same shi ta hanyar wannan din wanda bai hana ka kasuwanci ba. Wannan aikin ko mai albashi ba lalle yana daukar irin wannan albashin ba a kowanne wata. To harkar beauty website da kuke gani harka ce da ake samu sosai, ake samu manya-manyan alkhairi, amma sai dai idan mutum ya dage ya gina abin shi yayi kuma harkar da gaske. Wannan ina nuna muku ne a matsayin misali mafarko. Idan kai la'akari ka shiga Play Store ko kuma App Store, duk da ba hankoro ake ba, zaka ga akwai wanda an sauke app din su sama da mutum 10,000, 20,000, 100,000, kuma wannan a mutum 100,000 akalla gigabyte nawa suke siyarwa a rana.
ba wai iya wannan ba, akalla a cikin wannan app din naka ana siyan abubuwa kama daga kan kati, bill payment, duba jarabawa da sauran abubuwa da duk da yawa ake a ciki wanda su ma suna kawo maka kuɗi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, abin da nake da bukata shine ka danna like, kai sharing, kai comment da part 2 da kuma part 3 da abin da kake da bukata ko kuma ba gane ba. Masu bukatar a yi musu application na sai da data ko kuma neman ƙarin bayani su tuntuɓe ni akan wannan number da na kafe a ƙarƙashin bidiyon nan. Ku zo kasancewa da Ismail.